اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين البررة وعلى صحابته كر الميامين. أما بعد، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبد الله حقا وصدقا. يوم بيت المسلمين تيانا دفعنا 20 دكارا لعل يودا بمبتا insha Allah ko kuwa la'alla mu samu labari in an ga wata gobe zai zama farkon Zulhijja, in ba ga wata kuma ba la'alla zai cika 30 ne, to ne gobe talata ya cika 30 kenan ranar Laraba ya zama first May, first Zulhijja. Wannan shine kalan da annabi Muhammad ya bar mu akai, kaga ba mu aiki da hisabi, inama muna aiki da menene sunnan annabi Muhammad. Muna aiki da shari'a ne, shari'a tace aiki da hisabi ba addinin annabi Muhammad ba. Da an yi aiki da hisabi, da manzon Allah ya fi kowa hisabi a fadin duniya. Da manzon Allah ya yi aiki da hisabi, amma manzon Allah bai bace muna mu dogara kan hisabi ba, mu dogara da ganin wata. Ta haka mun taba fadi wannan magana, yau muna nana tashi sako ne, gajerin sako zuwa ga mabiyan Jallo Shehu Abdullahi mai Kano, mabiyan shi. Wannan sako ne, kar ku manta da wannan sako. Mun yi muku kalubale tun can cikin azumi, da kuka fara azumi kamin kowar duniya kuka su fara. Mun gaya muku wannan magana, Allah ya kai rai da lafiya, muna giran mu duba idan Zulqa'da ya fadi ko ya saya da mu da ku damu au Arafa, ko ba da mu da ku damu au Arafa ba. Muna son ku fito muna da kalandar ku, kun sauri ku fito muna da kalandar ku. Wannan kalubale ne, in kun isa ku fito da kalandar ku, domin tun da kuka fara wannan azumi da kuke yin kamin duniya duka ta yin nan da mu da ku muke au Arafa, domin in dai kun fara da kwana biyu sannan duniya ta fara, ko kun fara da kwana uku sannan duniya ta fara, wata shekara muna ran da kuke 27 wannan rana kuke ne kuke cin sallah. Kun sani ko? Ina tambayar ku, kun sami ni? Ya faru haka ko bai faru ba? Kaga kun sami ni kare kamar ni kadai nake magana, kuma shaida ne, kuma kun shaida gaban Allah. Ba bi wasa bane, antum shuhada Allah fi ardillah, ku ne shaidun Allah a bankasan Allah. Kaga wata shekara an yi 27 da muke faman 27 wannan shekara aka yi sallah. Wata shekara muna 28 na azumi aka yi sallah, daga nan can kutuba bi wani an yi sallah, ko ya shaida ko ba ka nan mani ta yi wannan shekaru nan dukan da ta wuce nan da mu da su nan dan muke au Arafa. Kaga kuma bai kamaci ya zama haka ba, bai kamaci hisabin ya zo haka ba, ko da ba ka nan mani da ya kamaci su hau Arafa kamin mu hau. Ni dai wannan magana yana kaina, kuma ba zai fita kaina ba har yau. Isa kuka ga yau ina tuna muku da wannan magana. Mun kalubale a cikin Ramadan, ko Malam Hussein, Malam Hussein ya karanto mana fatawar malumma, muka yi fatawa abinda malumma suka faɗi. Ta haka yau Zulqa'da na shekara 1441 daga hijirar annabi Muhammad Makka zuwa Madina yana da 29 yau. Duniya kuka kowa na kallo, imma yau ya zama wata ta kare ko ya cika 30 kamar da annabi ce. Watanni nan duka fara Ramadan kare ku, imma su cika 29 ko 30. Ta haka musulunci ba fixing bane, no, musulunci ba fixing addini bane,
You understand? Fixing a deal at any time, we can do any changes that we want. Do changes in our case, we any time she will change, she will fix now, we will fix that now. Commander, Christianity is about fixing religion. Yeah, Jesus Christ. But that is not the meaning of Christianity. Who is someone of Christianity? Nasarani. Nasara, muka sana. Kuma yo akan burung kasaba sama Nasara. Babu Nasara. Taka yo, Christianity is a fixing religion. They can fix whatever they want at any time. Taka kadon su fix on the 25th Christmas day should be made on the 25th December. It's a fixing date. Taka taka samu alu sunna at kinsu. In Salafiya at kinsu suji jowoga be witness. Sus kachin samka suya dada wa namba. Taka basu yin Christmas, basu chin Christmas. Oh, suka chin basu yin dada 25th Christmas ba. Kuma akka achkin Christianity ma, dukan su basu yin dani chewa Jesus Christ was born on 25th December ba. No, basu yin dada balia achin busulinchi. Muma musulinchi yari gaga muna kapu musulati li Maryam, randa Maryam, waja, faja, at, no. Faja ahal makhadu ila jindi in nakhli. تساقط أبو قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا شتني فناداها من تحتها وانكرتي فناداها من تحتها كو ألا تخافي ولا تحزني هرسوا إن النبي سيزوتي إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا هرسوا كنشي Engkau tu macam tafsir malu maka dalam anak bayani. Zakah sama musuhin cinta nak bayani. Jesus Christ was born in somewhere around April or May. Somewhere around April or May or June or July. It's far away from Christmas or 20 December. It's far away. Islamically, kah sama malu musuhin bayani. Wah, when you go to December, what can happen? Two kanzu. Tak akan kerja cikin Christianity dan kan sudah kasar muhajir over witness. Saya suruh makan hujungi dah aloi atkinsu. Dan kini mana kawan Jesus Christ was not born on 25 December. Mungkin aman dia nama fixing religion ni at any time ayah fix atkin mana tak ada kasar mu Bible different verses up to 28 or 30 different verses of Holy Quran Bible. Nama kata macam different verses of Quran 1441 years. Izara customer. Tokaji kadi ko Allah you gonna customize to ni sabu magana ke ganda ne a customize bible ya fara 2015 aka fara ko bana ji ai ko bana ji yan facebook kuna ji eh sannan sun da suke ce su ne yana muduka guda har wani zo kai muduka guda ne kan humanity barwa wanci muduka guda ne kan humanity yabi na yaya babu on based on humanity. We are all the children of Adam and Eve. But when she gave Adam, akuya na data zo ta ci kaman ni ne ba daga Adam na fito ba ko ba daga dukan su Celine Dion da wata she gave masu ya ci a America Cardi B ko ala ya sa san su Cardi B da su Celine Dion da su kullum su duka masu ya tan duka ba wanda kai sai ta zo ta ci kaman ni ne Queen Elizabeth. But that thing I'm not from the Adam and Eve. Go. So that is Abin Yegamamu. Among others, we only young Naya Sunya Mugabe. Kadiyani. Abduni Tasha. Oh, boah. Now go back different. Now go back different. When I'm not young, so go. Gigi Muya Michi Tashi. Ngamaka. Don't know. I'm going to go back to Kaga. Gigi Muya Tashi. Gigi Muya Tashi. I got it. Can you? Hey, Kaga Tashi. The bad girl. That's what I'm saying. Sui gaba kawai do an ce yani na yin sunya mai ba ku bai kariya ne na ku ku ni trinity god the father god the son god the holy spirit kuma na mu allah akbar wahid qahar shi kadiru isa ba gaskiya bane kariya ne wani ce maka shi ne wanda allah tambaye shi jesus wani ne waya nyami ba in jesus waya nyami ba ku wani nyami ba nyami wani wuda sam Allah bai yi fura bai wanda yayi fu kul huwallahu allahu lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad bi wan jawabu tilashu gida o shi azu bin dawa
wato ya zo gida dan da cikin riga kankani ban sa fulla ba muna dai zaune cikin gidan normal yace ce to mun ba shi 15 minutes ne da nace ko roki nace zamana da yau ka ga na ayoyi karshe ya zo na neme gudu na rasa da Allah na kawo shi live on Facebook dai gudu nace ba ka zo gona tana ko sai da tijo so wato su ne ne yan tabliq tabliq na suna yaro yaro cikin nace zamanan ba ka zo kana wurin gidan Qur'an na wake wuri kamar wangara wuri ke ka record ma ko wa record ya don fasin sani na da wuce eh da ka zo kai na mi fuska ko ka zo kai ni wai kan sai da baki sai bude da ce je sai soyayya ne mi da wata dada da mi da ko su ne ba su yarda da wannan ba suna alu suna cikin su ko ba su yarda da wannan ba na'am kan batun babu na ce 2013 na mu 2015 da now ya ba da reference domin kar kada ni guru wani ya zo ci to mala ya ba ruta wani kuma ba mala ba ruta bane na kuma mala ba ruta shi yana Nigeria shi ya ba ruta yace kuma mai kurma na cikin aljanna hadda ran suwan shi hadda billahi da zai annabu la ilaha illa huwa kasan ba shi da manyan ya ran suwa eh har ma yake cewa wato kiyaman taima inda kurma bijan aljanna ba to tashin ma bai su inda kurma bijan aljanna ba shi nashin ma bai su kaga yanzu shi ya riga mai da kanshi da aljanna sirifa wai kenan wato shi ya riga samu aljanna amma ni kurma bijan aljanna ba to nashin ma ya yafi kaji wani maganar iskanci irin maganganun da baka samu shi ba ta halin sunna har abada halin sunna ai mu da tarbiya هذا سوء الادب مع الله إيه هذا كلام سوء الادب مع الله وان سوء الادب ني تاريد الله كيما الله ممنون الذي كيما الله لنا تو اهل السنه كراتون ما نونا من wannan ba har abada duk shi min da kuke jin ana yi na ga wannan sako ne sako ne ma da gara za ci ga sani sako ne duk shi mai da irin maganganun banza da maganganun gofi inda ake yi sama da yau shekara goma kenan inda ake yin ananga daga kan Facebook ka ga min ka taba cin wani malamin sunna ko albajirin sunna ya fito yana irin maganganun da ba ka samu maganganun fitan hankali duka dukan da rubun nan su suke ne maganganun fitan hankali wani maganganun azzarina manzo Allah arina Allah su suke ne nan ba wanda ya ce wallahi in Allah maka kace dudu ba to da yake ce dudu ma don ni cikin larabcin haka ce dudu wani kalma da bai ke baya ashe sunan mutum kenan ko mala bi wajud ko abdumani abdul wajud don abdul wajud dudu sunan Allah ne wai don kai shi kuna da tabargaza Allah baka kashe dudu ba to Allah kai yarayar Allah ne an tuwa ma ya fika albarka an tuwa wata masiyaciyar turun kuma shi ne wata masiyaciyar turun kuma shi yake cewa an tuwa ya fi dudu Allah albarka wani fadon an shiru kuma ne sanda aka yi kamar ana yi aka kurkuri aka kukan kura sannan ka samu wani suka bi shi aka ji aka kone gidan shi kuwa aka yi ba'at gidan shi suwa suka yi maganganun yama basa cikin ne yanki sari ta ka muna gaya muku ku gaya muna ranar da dako aure idi ranar da dako haru arafa da idi ku bugo muna hisabin nan da sauri ya fito in ba ka ba bayan sallah kun ji maganganu na rasa da Allah kun ji maganganu Allah kai mu babban sallah lafiya amma muna kira mu fito muna da kallon da mu sako ne muke kira muku sakani da Allah ku fito muna da kallon da ku na hisabi na ku kira muna ran da za yi idi kuma dole ya sha bamban da namu ko wajibi ne sha bamban wannan mutum muna kira muku kar ku zo a muna wani kwamaca za a ce to hisabin ne da muka buga shi ne sai dace ranar alhamis da yi arafa juma a yi sallah kaza ku kan fasa kai muna wani rini hankali ya babu mamaki ya babu mamaki mun kai wata daya muna da wasu domin kiyama Allah ya shaida muna kun muna wabanci ne mu muka rama muku da shi Allah kiyaye mu koma wurin masoyin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaka yau date musulunci suka ce July na da 20 suka ce 2020 kuma ko
yasa yau na ka zada bintin nan 2020 guda shida loto namba eh wannan ji yanzu ga nayi rokin loto namba ala wani akona ala ta mu ji chan mhm wala wani akona from buta ube kuma na so loto namba shi rashin abun su ka ja sai ba kunun wannan wallahi kuma baka san shi ba wallahi ko da wallahi ya je buga namba ne yanzu sabar da ke buga loto yanzu aka ina magana da wani ya ci yayin sanin 2019 eh no 2020 albarin jin kira sai jin kira malla na sun chafu mun su ko sai bara bi ya fito haka 2020 eh sai bara bi ya fito haka domin ya chafu ne shi domin kama shi da kudin da ne shi 2020 wani ya yi kiwon ga dan banga yanzu ga nawa yayi sai da shi eh ni mu wani abu ya buga kasa da shi 2020 Allah kiyaye yau ranan tarihi ne taka ubangiji Allah ya samu dace amin jiya mun zance da na Fatima ta ci mutuncin dan Makka ko na'am an taba ubanka jini ne blood is thicker than water Fatima ta ci mutuncin dan Makka muka ce a Makka mace ta ci mutuncin manya shaya gabanni ru'asa ba taba yin ba shi Fatima don wa aka taba an taba fiyayyen alitta wa aka taba an taba fiyayyen annabi wa aka taba an taba fiyayyen manzo yau kaje amin so na wa aka taba manzo Allah nan cikin ankara so na aka taba manzo Allah ka ja baki akan shinu kana kuwa kana disappointed ke malami ne yes amma so na wa aka taba manzo Allah ka ja baki akan shinu eh ko da ba taba manzo Allah ba an taba manzo Allah da yawa an ja baki an shiru ko bai magana ba an ja baki an shiru Fatima ta fito ta cin mutuncin da annabi ya tashi kaga an lokacin da take cin mutunci duka manzo Allah bai sallama ya kare ba ta zo ne kawai sai ta tura wannan tumbin rafumi ta ji gifi bata ce ba babanta tashi ke ne sallar yayi sa tashi ba a ta tura tumbin rafumi ta ji gifi ta tace Ibn Mas'ud yace gabana aka yi na sayuri Ibn Mas'ud yace gabana aka yi na sayuri inda ta fara face club ta fara cin mutuncin kowa da bayan daya kai kana kira sunan nakin kowa ya abul hakim kai shinge ne dan shingu kai wawa ne dan wawaye kai masiyaci ne dan masiya alaysa minkum rajulun rashid ba mai hankali cikin ku kun kace shi to da ya ce Allah da ya ne eh aka Fatima ta ce musu ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah kun kace shi to da ya ce ubangiji na ne Allah yana kokari ya fitta ku cikin zulumatin ya sunan shi abdalan yana kokari ya fitta ku cikin duhun bata ya kawo ku cikin askin addini shin ya zama abin makiyin ku ba yin shi ga muke cikin ba to wannan ka sani gadin mu kenan ta kamala Hussein kamar kai shi kan mu ko bayan ga ya mun wata rana muka da muke yama eh ka ga mun lokacin da aka zo kana fama ka fidda al'umma kana fama a kama gaskiya a bar kwama cala a bar shirka a kama tauhidi a bar bid'a a kama sunna a bar gulma da sihiri da munafinci a kama kyautatawa da juna lokacin kai da painting ka black lokacin kai da ka zama abin zarge har ba malami ba tambi kanka beans kuna zama beans ni ka tsaka lokacin da wata ta wuce aka duba duwawunta aka duba wata shi ta aka Allah ya ga duwawunta kasa yake ya kai ka gani shi ka ga wata ta mun ga duwawunta ya fadi mun ga duwawunta sun biya mun ga duwawunta sai sai yake biz aka fa mun ga duka wanda dai zo yana ce o tare da yiwu ma zan yi ga bade shi da an fara painting ka tare ya mukama table mun dai yanzu ga na ce mukama speaker ni mukama speaker kai wazi Allahu akbar kai wasa ma ce ke a to yo shike ka bari eh yo shike ka bari wannan yo shike ka fita ciki eh aka da yo shike ka fita ciki Allahu akbar wata ta wuce shaka ce wanga kaga lokacin da kace wanga dora wanda kasa-kasan nan Allah malaiku sun zana eh ya kare kai kuma ni ga kanan so nawa kake tashi bai suka karanta kafaratul majlis so nawa wata bi ma addu'an kafaratul masjid majlis baka sani ba
zo kai karatu kuma ka kiya ke kafkar karatu ka wuce kai karatu wa wajadu ma amilu allati hadira duk wadannan magangalun nan za su billo kiyama ni gashi nan an tunka wina gaban Allah hey wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbika Allah wani cucin kowa arniya ce arniya wanda take fisari ba ta kama ruwa ta zo ta wuce saka duba kai annare na gunto wani shi ya gunto ruwa da bankankara saka zana eh saka zana anya aka muke yama akwai su wadara sai ga wanka mala ya Allah wannan ya cuce ni a duniya yayi batu na wuce zai ni guntuwa ne baka sai azaru la nan ka sha ba akwai suwa na ka fadi na ka tashi ce da shugutan jahannama kai mata mun nan kana neman lada ha kaje da shi a janna magan kaman bala'i bane Allah lam yaslam ahadun minna illa man rahima rabbi ba wanda mun sirra a cikin mu shi wanda ubangijin Allah ya sirranta shi kowa bai sirra ba daga malumma daga limamai daga almajirai ba ga almajirai cha almajirai ikon Allah
ruwan jikin su ya sha alaihim mesa idza da'a alaihim sauran da suka ji suna ga annabi ya yi roƙo a bisa kansu ya jefa musu bombo mesa kuma yace qala wa kanu yarawna mesa domin sun kasance suna gani sun sani yarawna nan ga suna gani kuma sun sani cewa anna da'wata fi dhalika al-balad mustajaba eh dukansu sun san cewa ayi maka addu'a a cikin wannan garin haram mustajaba don ko su da suke bautan guma kai lata da uzza da guban suna roko ya zama mustajaba Allah ce Muhammadu kuma ba wai ba su san abinda annabi ke fadi nan kariya ba sun san gaskiya ne sai suka ji annabi ya musu roko kuma sun ga karara kamar sun cuci annabi don bai maka komai ba ina da'awata ne kana da'awanka kai sai sai ka dauko tumbin tumbin rako ka zo ka tafi yana wannan ka cutar da ni ko kana kawo mahaifan rako da tumbi da menene kuna hulka cikin gidana cuta ne ko aha annabi ya gaji ya ce Allahumma alayka bi quraish Allahumma alayka bi quraish Allahumma alayka bi quraish kamar da Allah Allah Qurayshawa Allah ya isa Qurayshawa Allah ya isa Qurayshawa Allah ya isa ka san manan Allah ya isa bar wanda yace maka Allah ya isa kuma ka zama lafiya ka cuce shi kuma ka san ka cuce shi yace maka eh ni kai ma haka Allah ya isa sakani na da kai Allah ya isa sakani na da ki ba karamin zance bane ba karamin zance bane kaka annabi yace musu haka yace wa kanu yarawna anna da'wata fi dhalika al-balad mustajaba wato ni sun san cewa addu'a a cikin wannan garin Makka addu'a ne mustajaba thumma samma da annabi ya kare sannan ya zuwa fara kira suna one after the other to kada bala'i ta kai bala'i yanzu dai kare kaulasan yanzu dai kare kaulasan ai ya ji Fatima ta kira ka Fatima ita da ta zo gaba da ta kira suna da kisu kada mace bari mace inda ka ganta kaka Allah yayi mata masu hankuri na ka samu mace da bata da hankuri bala'i duk mace da bata da hankuri kana samu kai ka je ka zama ka duba duk mace da bata da hankuri duka kana samu yara ta suna lalacewa domin cikin rashin hankurin ta sheta sine musu kuma bata san ta sine musu ba sheta musu ba kan magana kuma Allah ya dauka duk mace da bata da hankuri kaka mata annabi ya muku haifa yace ku kiyaye bakin ku domin bakin ku yana nan ne kamar bakin allura inji manzon Allah kaka Allah ya sa mata ne masu hankuri mace take da kai kai ko yanda take rokan ciki mana eh ken cikin ka na maka ciwo ya kake fi kiren cikin ka na ma ciwo wani 30 minutes cikin ke ma ciwo 15 minutes yana muta wa kana kwance kana kara ciki na baka sha kaza ba baka sha kaza ba to ita ba haka nan ba 9 months tana ke da wani abu cikin cikin ta kade ba rana kan gwada mace tana kwance sai kaga yaro bayan sun yayi girma yana cikin 6 7 8 months kada yana bubuta ciki ko kada yaro yana head ciki kada ke so kana cikin ciki ka fara head ka fara bala'i na rasu da Allah na tabbatar ba an gaya mini ba kai da kanka ka buka ka gani sai wa ana kawo kan Facebook shi ga yana bubulo yana bubul ga yana shishiwe ka fafu shi shi ga tudin na buka na ya tace na yana jin tawo ko dai mata bai jin yana jin wata har kwana ba ta kai har garin Allah ya waye irin kai ka fito wata rana ka ce barka ka raina da uwanka annan ma ba to ta kashe Allah ya sa hankurin nan inda ya samu mata mahaifa ka da wajen namiji na da mahaifa ya ce Ibrahima ka da kira sunan direct ke ga duwa nana Aisha da annan Muhammad annabi ya ce ina gane Aisha in ta yi kushi da ni eh wannan normal life na manzon Allah da matan shi wannan ga kushi a ce ya rasulullah ya kake gane ya ce tana cikin kushi baka rantsuwa da ni wa rabbuka ya rasulullah na rantsi da ubangijinka amma ran da take cikin na rantsi da ubangiji annabi ibrahim ne ji ta annabi wanda da annabi ya ce maka ashraf kuma sraikan majini sraikan ya ce a ga duk ko ba miji ta ni so hai sai kuma ba wani sai shi da sraikan eh
yayi tana kira daga ita rubuci da manzo Allah tana cikin damuwa inda ta yaro sosai ce na nan sai da ubangiji annabi Ibrahim kuma annabi ya fi annabi Ibrahim a wurin Allah daga mace inda ta yi kushi shi da ta kira sunan da kin dukkan su kuma ubangin ta ne kakannin ta rafanan ta ko kalin baban ka wannan abin ka ne yayan baban ka wannan abin ka ne babban ka babani ko dukkan su shi ta kira direct sunan da kin su ya abajan kai sinene kai kaza ne kakan da annabi ya kare shi annabi ya fara kira sunan su sun musamma malaiyaci shi ya fara kira sunan kin su Allahumma alayka bi abi jahl balai ta tashi annabi na maka roko ha annabi na maka roko balai ya tashi yace Allahumma alayka bi abi jahl wa alayka bi utbatu bir rabi'a wa shaymatu bir rabi'a والوليد ابن مغيرة ابن عتبة وأمية بن خلف وعقبة ابن أبي معيط شو عندي كون تومي يتبي كانش كنا النبي كرسو بكرسو يعني الله كسيني مواني الله نابلش لا الله ناس كاشي تكون قوتك الله أبو جاهل نابلش لا الله ناس كاشي الله أكره كذا مواني أكره يكرسو من كنسو شيدا ما لي يجي وعد السابعة فلم نحفظه ubanda wannan shine adalci ta ilimi yace wa adda sabi'a yace su bakwai ya kira wa adda ya kidaye ta'idad kidaya yace ya kida ko ya kidaye na bakwai falam nahfazu amma ban muhaddace sunan na bakwai nan ba mun fahimta sai ce fa wallazi nafsi bi yadihi wake wannan rasuwa ibnu mas'ud yace na ransa da wanda rai nake annon shi laqad ra'aytu alladhina adda rasulullahi sar'a fil qalib qalib badr yace dukkan su bakwai ko shida da annabi ya kira sunan su yace na gansu a kwance inda aka ja su aka zuba cikin qalib aka ce qalib shi ce qalib badr wani rijiya ne irin rejected rijiya inda ya aka ce qalib shine rijiya rejected rijiya yana badar inda aka kakkashe su annabi bar aka ja su kasa Abu Jahl sha bille kanshi da kan nan duka da tankan cikin aka jaja su duka aka zuba cikin wannan rijiya ba bisu ba komai ba iye abin da yake a Makka kenan an gera wata daya ana makoki Makka wata daya ana makoki Makka cikin wannan makoki farkon bakwai guda da wannan makoki Abu Lahab ya mutu ya bar duniya da takaici aga muku matan da takashin shayi ko Allah kiyaye malam yace wa kana Umayya bin Khalaf da wani shigen arne wanda ake mai suna Umayya bin Khalaf yace idza ra'a rasulullah yace shi kuma nashi ne in ya ga annabi Muhammad hamazahu wa namazahu menene hamazahu wa namazahu zunde da be da chafare shi aikin da yake ma annabi kenan ya ga annabi zunde da chafare yake ma manzon Allah yace akan shi Allah ya soko da la ilaha illallah kana rayuwar duniya a riga baka ticketin jahannama VIP kuma ticketin jahannama VIP aka bashi don na soko da ayar kanshi tabbata da Abi Lahab an bashi tiketin jahannama wai nun da kullu humazatin dumaza an bashi tiketin jahannama yace kantun azaba ya tabbata da masu zunde da chafadi ya fassara mana menene zunde cece kala ibn hisham babban malamin tarihi yace al humaza aka ce humaza shine allazi yashtumu al rajul alaniya shine wanda ke zagin mutum fili humaza shine wanda ke zagin mutum fili shi muke kiran haka mun fahimta cece wa yaksiru aynaihi shi kashi idon shi haka ke yin zunde ko malama ko ba haka namani haka shi kashi idon shi mun fahimta alara ya ga shi duba shi a lare shi ya kar ya siru aynai shi kashi idon shi ya kar ya idon shi sai ce wa yabmuzu
kowa ya kuma zubihi ai she yayi mai haka shine zudin she ce wani numasa aka ce numasa alladhi yu'ibu an-nasa sirran wa yu'dhihim shine wanda ke cutar da mutane abuyi sirran yana bada ka kasa kasa manan shi kenan wa yu'dhihim yana cutar da kasa kasa amma ya zo ya zama wani shokun ka eh azu ya zama wani shokun ba kofarin kofarin na zo zama da tare da kayan gari sabon ya sabon collection ne amma shege ne shi no ke so ta go ba fa selection ban ina so na ga mun kan tuma tinki su ji sa selection su zo wanke ya ba press ya ayo search kin go ga isa shudu amma ya zo wani stone shi zama na zo yi mu bari mani makaryaci yana aibata shi kasa kasa yana aibata shi ne kasa kasa kuma yana cutar da shi yace amma akhuhu abi ubayy ibn khalaf wani ne muka kira sama umayya ibn khalaf yace amma ka dan danwan shi kanin shi ubayy ibn khalaf shi yace fa kana huwa wa uqba ibn abi mu'ayth yace ka dan ubayy ibn khalaf shi ya kasance shi da uqba ibn abi mu'ayth sun kasance menene mun mutasafiyai ne ma'anar mutasafiyai ne ai abokai ne abokai masu son juna suna kusa da juna body mate body body ma'anar shi kenan mutasa akhlasa ahaduhuma ila akhar ahabba ahaduhuma ila akhar mutasafiyai ne ko mutasafiyai ne su bi body mate ne body body juna ne su ma juna gaskiya da ikhlasi suna so mutun juna malam yace su biyun ga watar sa uku ban marra ila nabi rana daya shi uku ba ibnu abi mu'ayn shi ne yazo ga wannan abu rana daya shi ce bari zo zaman jin muhammadu annabi da zanne cikin makka muna zanne cikin shi muka ga uku na zuwa shi muka tashi alert alert muna ga kaman no yanzu ne ya kamata mun mu mana muka fa ba juna sai muka tashi aka alert shin ga nan kutuba ba ya zo gidi gidi bane ne zo shi zo zama gurin annabi shi tun kula kafa shi ne tun kula kafa shi wasami aminu shi ce muhammad yi min magana ina so in ji magana ka kaga ni ku yi min magana yace kira ni zuwa musulunci yi min magana ji falamma balaga zalika ubayyan ambaha wa ataba shi uqba ibn abi mu'ayth ya ji labari awuna annabi muhammad yaji firan manzon allah amma daga baya inda labari ya kai ga ubay ibn khalaf ko shi ce maka falamma balaga zalika ubayyan da labari ya kai ga ubay amba shi bashmon amba mana ya nan ba hadda shi ya call attention shi ga boki na ne barwawanci kada ka san na samu labari ka san da muhammad yace ba gida ba na ji labari makka an kowa fani ne kira boki nan ka san kuma mu da kai duka muna adawar muhammad to haka kai kake ka zama har kana jin labari wa atabahu ayyama itabi ya zarge shi ya warni shi ya threaten shi atabahu ya threaten shi ya warni shi ya maganta nuna damuwa wa talaba minhu an yatfula fi wajhi rasulillah yace ka sani bari in ga maka in kuma ibn abi mu'ayt daga yau ni da kai firan mu ya kare zaman mu ya kare business din da aka samu da shi mu raba he ni da kai ba mu ba kai kai rigan iska ni rigan iska kowa ya huta annan shi yace ah ya bi yau zaka ka kawai da zama da shi mu fira yace ke da aka nace yace no ke ni ka yan kure dan kure yau shi yace to ga condition na kami ni da kai mu komo yan da muke wa talaba minhu shi ne mi gare shi ya demand from him from who from Uqba ibn Abi Mu'ayth wa yadman Ubayy ibn Khalaf yadman from wa Uqba ibn Abi Mu'ayth menene demand shin chin ina so ka tufa miyo fisa kan fuska annabi Muhammad an yadfura tufa miyo sannan gani kaman no ba ka ji magana shi bane ba ka so shi sin ki yayin yana nan mallan yace mun fa fa'ala shin shi kuma yayin muna makka yayi wannan abu muka yi zafi muna so mu tada confusion aka ba mu hankuri
sai muna so mu take confusion aka ba mu guri don me ba annabi ya mai hukum annabi ya mai hukum yutufani yau ya tufa haka kan fuskar manzo Allah ba wai ya taba shi mu bai taba fuskar ba mun fahimta magana ano da ya taba fuskar shi da nanki gaba da ranan nan ma kurin nan ne nanki amma mutum na sai aka she ka tufa gaba shi ka tufa mu yau kan fuskar shi kina ko iyaye mata suna ce kana bin yaro da ka buga sai gudu sai shiga mace ya shiga babban mace sai ka jashi ka buga shi me suke fadiwa ni ka buga ko ni ka buga ba yaro ka buga ka mutu ka dama ce tudu kai wannan abu kana bai gari da ka nan ka tumbura balle kai da baka da wani askiya a jikinka ta fushi ka buga ta daga annabi ya fi karfin shi haka ko da annabi na 1 mile 2 mile ya tufa ne ya tufa kan fuskar annabi sai yayi haka fa fa'ala sai yayi ya bi abokin shi ya bar maganar Allah sai ce mu sai ce amma ka ga Ubay ibn Khalaf da kanshi me yayi fata'amma ganiman ya je ya doko kashi wanda ya tarwashi afman kashin din tarwashi amma ka ce fata ai mana da kabu biyi ya mashi shi ya tarwashe shi da annun shi kashin da ya bushe ramiman mu fahimta kashin da ya bushe sosai shi je roko yace taffa ai da kabu shi kawo ga kashi shi fara tarwashe shi cikin annun shi inda ya kare thumma nafakhahu fi ruhihi nahwa rasulullah wannan rana muka ce yana tambayar manzo Allah yace ya Muhammad atasubumu anna rabbaka yab'atha hadha yace Muhammad kana zato kana claim kaman Allah ka ya ta da wanda mutu yace kashin da ina daga makabira na roƙo muna sai cikin makka muka ga Ubay ibn Khalaf yana gudu ana min nada shi babban mutu yana gudu yana sauri a sai da shi cikin makabira ni na sai roƙo yace tole wanda bane ta war kashin bushin shi kashin ya bushin kasan kashi bushe sosai kan masha kashi da yana kakkariwa ta kan ne kawo shi zo gaban annan Muhammad fatafa azmar ramiman shi ta taure shi ya tattaya ya mamma shi shafi babbashin shi thumma nafakha aka ce nafakh shi fura shi amma shi nahwa rasulullah ay ya fura shi towards annan Muhammad ya tu ya fura shi against manzo Allah kace atazumu anna rabbaka yab'atha hada kana zato Allah ka ya tada wanga kashin ga ya kawo shi mutum kuma daban Allah kiya kar ya gaki Muhammad mana yace muna akwai wani shege sunan shi Akhnas ibn Shariq al-Thaqafi shi menene halin shi mimman yanalu min rasulillah shi ya kasance yana cikin wadanda su kuma suke cutar da annabi Muhammad yanalu nan da ai mana yana cikin wadanda su ma suke tibo rabon su na cuta da manzon Allah mallai ce ni yace wa kad wasafahu alquran bi tis'i sifat yace lalle shi yayi har ya kai quran ya soko da sifofi guda guda nawa tara quran ya describe shi da sifofi guda guda tara aka san shi wane ne yace wannan siffar nan duka tadullu ala ma kana alayhi siffar nan ta bar mutane sun gane shi wane ne siffofin shi ya bar mutane sun gane shi wane ne kamar misali ne ana gankari cikin mutane mu ne muna gankari ka zo ka zama bin stare da mu ba mu san ka ba ka gane ku amma wanda ya san ka ya san ka sarai kamar bantin shi sai ranan nan shi zo ce eh wani mu kwace kwace wani ne zinace zinace wani makargaci kaga ya siffata kada siffa guda uku wanda ta nuna kai halin ka kenan alhali ba mu san ka ba kaga shi wannan mutum can da ba wanda ya san shi a Makka da wani abu amma kan wannan aka san shi Qur'ani ya soko ya mai wannan Qur'ani ya dressing shi tace wahiya qawluhu ta'ala wala tuti'a kullu hallafin mahin هماز مشاء بنميم مناء للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم الله يجي ولا تطع كل حلاف مهين كدا كبي
kada ku yi haraka kar ku tanka duk wanda ya zama da mai rawan ransuman banza halafin mai yawan ransuwa mahinu wala kaccin mutum shi kadai mai yawan ransuwa ne na biyu mahinu ne wala kaccin mutum ne shalle ce mu hammasin shine mai daga goma za ta yi mai zunde shi ce mai masha'in bina mai yawan tafiya da mai da guduma Allah na dressing shi ko mun san shi ba mai zunde ne mai yawan ransuwa ne wala kaccin mutum ne aka ce maka wala kaccin mutum bala'i ne magana na gaba zuwa shi ce banda wannan kuma masha'in bina mai yawan tafiya ne da mai yawan yawo ne da guduma shi ce manna'in lil khair mai yawan hana mutane ga alkhairi eh don alkhairin da dai wannan haka duka shi a baka akwai mutum haka har yau eh akwai mutane haka har yau wallahi in dai kan shi dadi sannan Allah ya bada haka ya bada haka yanzu ga dan da an zo wuri shi to wallahi ina son al'umma malama mardiya raqullayya na zo shawara da kimi kika ci sai malama mardiya ai ko wancan shekara ta yi layi ba ta bani ba ya kan ta ba ya fara batawa ta yi layi ba ta bani ba ya kani eh wallahi ko da yake malama sanar da mutum ya kirki ba wai Allah ne amma wallahi tana son sa ni ka ni ka ya ka yaya to ai su suke ce matan da ba su sa ni ka nan to kaza ni kaza ya kare to ai su ai ne ta kuma tana cikin ahli sunna ya bai wannan da ta alkhairi da kuma dan menene inda ba ta fito cikin club Balaji Ibrahim to kaga malai ya tashi ta ta ne shi a kraye shi ga wani muri eh to Abdul Karim fa Allah ta kawo fa mun gani da wasu mun mun gani mai ba Nike mun gani mai ba ya ba ta mun sunan a to an kai mutum mun na kon sai man ta ai ga cikin ba da school of knowledge kan Instead of yaji mutu a kida gefe ai ba tun knowledge karatuna ado ya kawo ne ya saka dui ba kaka Allah kiyaye amin ko muje kaman baba ne striker ya striker na mai na su kace tun ma ina son jikin shi ne ina son jikin shi eh me wani coach yazo me wani ke yuta din shi na coach ya zo roke shi amma yana so ya takambe cikin ruwa ya waliki ko amma ka fiyo kan shi manna'in lil khair ya bata alkhair ke zo ya bata kun ba fadi yana son zama mutu too much player ko ne kamar ce yana zama mutu ba ya kamar ce player na kan bicycle wow man shi kana da su ne sai su wani na da zama cikin golf da su menene kanan ya ba ta yanzu da eh ba fadi yana kokari amma annabi su head ball ne ci gaba ya fi son da kafa yana son kan shi too much an ga da players ne wanda magana da ga makani an ce player da bai so yana head da kai shi wanda yana son kan shi a shogun ke mutana cikin a dole sai mun mutu an ga wa so wa da so ga da kai wanda ne ga da kai sai samsi kaji ya Allah ke yi mu koma cikin karatu cece ne kuma manna'in la kan cece mu'tadil afi mu'tadil me yawan ketare gona da iri me yawan me takaddaranci mu'tadi shi ce afin me yawan me kuma lifi shi ce utullin ba'da zalika zamin utullin an mugun mutum ne bai da asali aka ce utullin wanda bai da asali wanda bai da asali shi Allah ya ce ba'da zalika zamin karshe buga dan zina ne shege ne can da muna cikin goma musan ka muna banka ba musan ka man shege bane shi ran da Qur'ani ya soko Allah ya ce mu shege ni kaga sifofi guda tara kenan Allah ya sifanta shi muka gane shi wane ne wasu suka ce wannan aya nau ya soko kan wani ibn Mughira ne ubangijin Allah ya gafarta mana Allah ya yafe mana ubangijin Allah ya saka abinda muka fadi cikin mizani daga nan muke ce wa sallallahumma وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين كاكا جماعه كاكا توني فدا بل تونن فدا بنزا ان دون كان يوم تونن فدا دبي ده امفاني وان دي ان غير مكا كي واني ني
bari yawan zage zagen mutane kada yawan zagen manyan mutane wande kada manyan mutane nan suna da history kuma suna da tarihi babanka da manka eh wande shi ka tarihi babanka da manka bari zagen manyan maluma musamman manyan maluman da suka yi farin game mu da ka bar mu da bakin game mu nan mu da ka zage mu muka ganga mu rama maka muka ganga mu shuru eh muka ganga mu rama muka ganga mu shuru almajiran mu su rama maka muka ga dama mu shi mun wande ka munta shin so ku da kwariyar mu akan ka mun ka kace kace da kuma mai amma mun ga malumu so fofi masu farin game mu bar ta basu bar zagin su do afo wadanda suka yi rayuwa da kai ma baban kan ne samu in tai ya san tai ya san duron nan kan duron ka san nan an san history an san umman ka an san history umman ka daga kana yawan zagin mallin mutane wande an fito da nan umman ka kada baban kakawa aji kada yanzu waye ta ka ja ma ummanka ko baka ci Allah sinni maka ba ka zama dan sinni ne wanda ko baka bude baki ta ci Allah sinni maka ba ka zama sinni ne lalla ma babanka ya je lahira ko ummanka ta je lahira amma wata tana da secret ummanka mai wata sofuwar karuwan eh mai wata tana da secret ummanka ta bata ta kwace mijin wani zafi da yaji ta kwace mijin wani ta taba shiga safi da shirka ka zo kana zagin baban mutum da mutane amma ka kuma ta mutu kamar 10 years 30 years ago 20 years ago sai aje ka cikin bince ki sha ja da wannan da sofon da ta zama a fiyan manka ne wanda ka zama da manka wanda suka zama mu batare sa tono asiri nan naga muku salafu salat suka ce wannan sabo ne Allah barzaka salafu salat suka ce adrakana adrakana nas ka zo magana in ji salaf magabata na kware suka ce adrakna nas mun tadda mutane laysa lahum uyub ba su da aibi ba mu san su da aibi ba fa zakaru uyuban nas amma aikin su ne suna yawan tuttunawa asirin mutane shi Allah ya tuttuna nasu ya baraka tuna asirin su hadda na ubannin su da kakan kakannin su hadda na gidansu kaga shi suka ce wa adrakna nas haka kuma mun tadda wasu mutane lahum uyub suna da aibi amma fa kaffu an uyuban nas amma sun ja baki sun kare suka shuru daga bari maganganun mutane da tona asirin mutane fa nusiya uyubahum sai Allah ya bar aka manta da aibin su eh wannan Allah ne Allah ya bar a manta da aibin ka Allah ya fitta shi cikin system ai Allah ke yake da remote control kowa ya share a cikin system ba kara kuma da aibin ka ko aibin umman ka ko baban ka me yasa don ka yi kokarin rufe asirin mutane amma duk lokacin da kake tona asirin mutane kai kana kokarin biye biye asirin mutane don ka tona asirin mutane Allah ya yi rantsuwa a jannan Muhammad Allah ya yi rantsuwa a gidanka din bi ka sakan gidanka ya tona asirin ka hadisi ne karara hadisi ne ingantacce a cikin danka Allah ne bi ka tona asirin ka taka mutuna ko ba ya bari ba ba dai ne bari ko sallan kuna bukanan ku sha kai je wani wuri shi wani tusa ya tusa cikin jama'a ya tusa gaban minista ya tusa gaban ba da sani shi bari tusa ya fito ne bai zama wani san ke da shi kare kuke wuri amma ya haka ne bin zuwa ne ce ka tona sirrin shi eh tusa ne ba ko wani ko wani ayo tusa amma ka tona sirrin shi ke ni kana wucewa she ka gan shi ka gan shi yana sayar da wata kala baka san ba da Allah ina tunan ya duba ya zani eh ya ni ya samu shi ko wani gan shi kuma ubu ha eh she ku sai ma an ga wasu sai ba ruwan shi ne kada ni aha shi kan shi usan yana sai kan kan dani in wata ma ta yi shi dan Allah ne duba ya samu an kalita shi ka zo kan ya mu buwa eh kan ya mu buwa ba dai dai bane ido kan ba shi shuru ko mu ke ne ji kawai amma dukan nan kuma yana da ban surun da Allah ya sanya a Qur'ani eh yace kullu kullu inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula
an tambaya duka wallahi akwai wani da muka taba mai yin shi na rokan ne yafi mana ko ita tun yafi mana amma wannan lokacin mun yi shi kan jahilci muna ba mu to na sai shi ban mu san shi ko ina ba mun fusko kanda muna zuwa ta mun muna maraice ka san ba da juma'a na tashi 5 o'clock ko daga muna tafiya muna zuwa gida mun kai ta wani traffic light ne da ke wurin kanda alagayin nan a san tin ya san ta wani wani ke arna ne yana sai yana layi kanda wata ne bang ya ne nan bang yana layi ta yana yobunta yana yobunta a sai ya ci ma ina ne mai yobunta ya kira ta duka ba ta saya a shi ta muci tana fito aiki ta so ta muce ba to kullum yana zuwa sai ya kira ta ba ta zuwa ran nan din shi ta kamar bari ne ba shi benefit of doubt bari ba shi chance mu saya shi ta saya don ta ji mai ne fa ta samu nan ko tana ji e fuci da karfi na ha yi on ban ta sai ma ya fara speed yana wato ba ya fi karu mutu ba tun kula yana cikin sabiya Allah ya rusku ya ilaha illa ka san lokacin da aka ce mani almajiri ne ke ne kaka damu komai almajiri na yi eh komai almajiri na yi mu duka mun da mu duka mun cikin cikin almajiri ta kan namu ke akwai wani abin da dai ma da do bai yi dai da dai malam bashin da do bai yi akwai wani magana da dan fadi malam bashin da do adu ah doktor bashin ba su yadda su fada ba ina fadi lafiya kallau aha almajirin ta kallon kenan kuna campus kana campus ka ga shi tsoro kamar ya sai na na guda na ne sai da kan mun awo na ga ke mu kwano bare je campus ga shi na wa ban ce na tuma tuma aka ne almajirin ta kallon kenan in ba ka bi cikin ba bai yi aha da muke jami'a da an ce kamar payment mu ya sauko alamar sanda ake ba mu na $214 da an ce ya su za ka gan pakistanis sun fi kowa gemu cikin jami'a ka ga yana gudu ina tsoro ya je ya sayar ba ka bi nan lai muke sayar ba ka muna system on card ka je bank ka je ka mutuwa kudin ka ba ka je ATM ka mutu no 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 daga ba ka kawo na wannan ka ga yana gudu gemu na su ba ka yana su ba ka ta kuma ko yana da matan biyu daga gari su yana shi kamar fo amma yana gudu gudu cikin jami'a almajirin ta kan kenan da muka ji firanci sai muka ga da abokan mu muku sai muka juyi sai muka ke muka koma kuma muka koma muka faro tafiya muna zuwa da muka karu sai muka ce ni na fara magana kaga wani lokaci ana sa mai dajin bakin ke yi magana da muka ga sun ce mu sista gudi ne bra gudi ne sai da wani yayin mino ya fara da ba dan fini wata da uka ke dan fini wata da mujhe ba ji ce eh salon tin shi ta juyo ba kare ni fara bin mu da ni mun gudu da cikin rayuwar mu ta bayin da shi Allah connection ne muka ba da kenan kai sai ya kuma ta ba wani connection muka ce sai sa wa dada mu on the organs me no over the area ha sai ta duwa da ya ga minimum na na so to bar wannan life amma ba ke ba wani kin mutum ba ka ga shi da dada o kuma Allah ta muci to ya da ta kai Allah ya ga ya ci Allah ya fi mana abu banda wa musu ne shi Abdurrazzaq dimelu ko menu Abdurrazzaq menu Allah ya mai rasuwa masu yin shi ubanci ya rasu Allah ya kaji kan lahirin sa taka daga nan muna kai sallah na roke ku su da Allah da kwanda kwarkwata mu kakkam za mu shiga kasar da bayan ga mu je mu mai tasiriya wannan shine hakki wannan shine hakkin shi da ke kan mu mun fahimta taka mu je mai ziyara yaron kirki ne samari ne mai ban girma sosai samari ne kuma ke da respect Allah ya ji kan baban nan nashi Allah ya namishe shi Allah sa ya huta lamuru ke ka tabashi aljanna kura kurashi Allah ka yafi ban inda ku su kulis kani shi da Allah Allah ka yafi mai inda ne ne ta Allah ka sa mizani saka na roke ku so da Allah da ni da ku duka da mazan mu da matan mu da kwarda kwarkwata mu za mu sauka mu je musu taziyya wa sallallahu wa sallam wa baraka ala muhammad allahumma salli wa sallim wa abi wa hamdu wa kana sallallahu alaihi wa sallam wa wasu ya rasulullah